sansa da zati tambi, wanda sansa ya sa suka kyale rayuwa suka zaɓi imami. Ƙara ba su kusanci Allah don isar girman ma'asumi, ni kusa na ci albarwar su ya muhaimin ƙaro ƙona. Ba ni ƙarfin sirri Allah in tsaya a tudun mun tsira, in gaya wa ma'aiki tabbas shi na zaɓa ba wani gyara, wanda duk zan so dan shi ne in ya shaida bani da saura, in na tabbata nasa hakika na katarci dukan fatana. Wani al'amari da ya faru can garin mu Kano a ƙasata, Rabbu ka san mun barranta ni da masu irin wani fata, gani na so in daɗa tuba duk da ni an san matsayata, ko akan yankarken farcen shugaba zan ba da jinina. Assalamu alaikum mabuɗin samuwar ƙarshe ga mafari, duk da bani da ƙarfin gwiwa ga jikina babu kuzari, tausayi da sanin kaga komai suka sa na taho magafuri, rayuwa ta babu sukuni fajirai sun soki gwanina. Kai kadai muka bai kulliya tun muna ciki bamu da kowa, san ka ne da ganin girman ka rayuwar mu zaman mu da tsayuwa, na ni karka da tsantsar naci har yabon ka akai mana baiwa, faruwar lamarin ga ya sanya na gwammace da an yi barina. Nai takaicin samun kaina zamanin da aka yi maka wargi, wasu lalatattun iska wanda nafsu ta yi wa magogi, na yi kuka na yi takaici tun ban ji ba har na yi zagi, dan abun an ce ya yi muni matuƙa daga manyan arna. Ran da ko ya shigo kunne na daga jinsa na faɗi na suma, da na farka sai na yi titi ina gudu don ban da makama, babu kowa bakin hanya tsakar dare ne babu makoma, can da ji na azabin ciwo zazzaɓi ya sauka jikina. Da mace an tashi kiyama tusan da babu uba da uwata, da mace komai ya ƙare kafin na kammala yarin tata, da mace kurma kai ni sannan ina gadin makabarta, da mace ba na jin Hausa na tashi can haka nai zarafina. Wallahi annabi kai mana shaida babu ruwanmu da su tun farko, fagen yaban kanan aka san mu cikin irin lamarin da ka yi ko, mutan Kano mun baka wilaya a jigabin daga gunka ya sauko, ana kiran mu da 'yan ahababin rasuli ne taken mu gwanina. Wallahi annabi ba ma nan ne da har hakan takadarti na zifi, a ambace ka mutum ya yi fuska a take za mu saka masa kaifi, balle ya ce magana mai muni a gunmu ya wuce ɗaukan zafi, sai dai ta tabbata ko mu ko shi ɗayan mu ne zai rayu da suna. Ya shugaba da uwa da uba na fasar ka ne duk har 'ya'yana, ba wai ka kai bazarar rigar ka mun ba da ran mu gare shi gwanina, duk ɗan halal zai nuna halacci akan ka ba maganar wata rana,
a tunkuɗe jirgin mu ya faɗi kwada kashi ɗaya kar yayi saura. Annabi kuma ba haka nan ba, a taimake mu mu je mu gyara, da zafin naman kaka'u da zulfiƙar hana su kwana. Dan tsaya faɗin alkyauta wallahi gwara na faɗi shahidi, aka gaba mu ragawa hukuma dole a ji mu a kowane wadi. Ina na kai haƙƙin soyayya, ina amanar nan makasudi, karil anama a gafarce mu akan ka ba mu fahimtar juna. Annabi kai izini a gare ni a zahiri da kaɗaitar ɓuya, annabi sau mana karfin iko ka tallafe mu gaban mu da baya. Annabi ko ba kayan aiki da gaskiya sai mun baje ƙarya, na daga a cikin izininka a take na yi maka kyautar raina. Labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, bidaka abi wa ummi wa ahli wa mali ya nabiyal awwam. Ina san mai san kama aiki kuda ya kashe babban ɗana, na kin mai kin kama aiki ko shi yayi wani raman suna. Sannan a ƙarshe zan raba goro na gayyata ga dukan mai fata, ina samari yan sarsu ga kuna ina ko kun zama mata, ina waɗanda suke yi kirari na kara annabi ko kun kwanta. Ina aka zagi gwanin mu karfa mi masa sojan gona. Mata ku zo mi kundin bala, nan ake yin gani kashe ni, idan ana ta ma'aikin Allah babu batun waye mai rauni. Mai za ku ce wadana na batulu ranar kiyama in ta yi nuni, gara ku tashi mu nuna halacci ga wanda ke mana kowace